Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda na faɗa a shirin da ya gabata, sunana Yusuf Hari, wanda aka fi sani da Walid, mazaunin jihar Kano a yankin ƙaramar hukumar Dala. Kuma kamar yadda dama muka faɗa, in Allah ya ƙara shigo da mu wannan shirin, za mu ɗora a cikin irin gwagwarmayar da muka yi a lokacin da ana ta fafutuka na rayuwa. Kamar a wancan shin da ya gabata, na faɗo yadda abubuwa da inda rayuwa ta kai ni jihar Edo, da yadda na gabatar da rayuwata, kuma na ce in Allah ya yarda zan ƙara gaba domin ganin cewa wannan abin da nake baya wadatar da ni. Kuma daga sannan da na yi sallama da abokina, ban zame ko ina ba sai na ƙara gaba, domin ni ne a Kurmi, wato Ikko kenan. Ban zame ko ina ba sai a jihar Legas. A jihar Legas ban san kowa ba sai wani abokina, ana ce mai Bukari, yana nan yanzu haka a nan jihar Kano. Shi ma ya baro can Legas ɗin, ana ce mashi Bukari amma igiyarsa Bahaushe. Bawan Allah nan da na je na same shi, ya ce wane kai ne? Na ce ni ne. Ka zo? Na zo. To barkanka da zuwa. Shi ma kamar yadda wancan abokina mun ya je ya kai ni wajen zama, muka zauna muka tattauna muka yi hira. Ya ce to ni abin da nake yi a wannan garin siyar da kati ne da abin da ya shafi kayan waya. Na ce to alhamdulillah. Za ka iya? Na ce menene zai iya. Ya ce to sai muka ɗan fara zuwa da shi, muka fara ɗan zama a wajen da yake harkokinsa. Da rana za a sai mun abinci, kuma da yamma za mu tashi mu koma makwanci. Wani lokacin mu ɗan kekkewaya a gari da sauransu. Irin wannan aka yi ta yi, sai na ga cewa ai kamar me a waje guda nake. Shin na fito nema ne, ko kuma na fito ne domin dinga taya wani zama ne muna hira a tashi ni dai a sai mun abinci? Sai na ce mai wane, ni ma ina son fa domin ɗan tsaya da ƙafafuna. Sai ya ce to ai garin nan gari ne na nema, sai ka fita kai ma ka ga me za ka iya. Za ka gane gida? Na ce ƙwarai kuwa zan gane gida. Wannan yanayi sai na fita na fara shiga kasuwanni na Legas, irin su My Job, irin su Alaba, irin su International, da sauran irin wannan kasuwannin Street Fair da sauransu. Mun je mun ga abubuwan yi da yawa. Na ga shin me ya kamata a ce ina yi? Sai na fara zuwa inda suke sai da kayan sakawa, irin wanda ake cewa 'yan gwanjo ɗin nan, blouse. Da inda suke sai da kayan koli, nan ma sai na je. Sai na ga cewa mene zan iya. Sai in je in ɗan ɗauko 'yan riga da ɗan wando, sai in ratayo su in zo ina kekkewayawa. Allah ya kawo mai siya, sai a siyan masa. Sai a ga an ɗan samu riba, sai a ƙara zuwa a ɗauko, sai a zo a siyar a samu riba. Ta ƙarfi da yaji na zama ɗan sana'ar sai da gwanjo. Na iya wannan. Wani lokacin kuma in na ɗan samu kuɗi, sai in ɗan tara wasu kayan. In na tara a hankali sai in tara kamar na mako biyu, sai in gani da ɗan kaya da dama. Sai in ɗaure sai in yi waya nan Arewa. Akwai wani abokina, in ce zan turo maka da saƙo in an sami mai siya a siyar kayan nan na kaza ne, duk abin da ka ɗora kai ma alabashi naka ne. To na gode. A shekarar 2016 kenan ake wannan, kusan tsakiyar shekara. Muka yi wannan muna turowa, ana tura mana, alhamdulillah sai muka ga muna samu. Ba wata ba sai na fara yin idan cewa in fara zuwa Same Boda. Da na je sai na ga yadda ake tsallakawa ƙasar Benin Republic, wato Kwatana kenan. Sai na fara biyan kuɗin mota ana tsallakar da ni. Idan na je sai in siyo wata madara ce irin mai kauri ɗin nan, ana ce mata condense, a cikin gwangwani take zuwa. Sai in je in ɗauko wannan madara, sai in je in ga na siyo ta babu tsada. In na siyo ta babu tsada, zan turo da ita Legas in haɗa a cikin kayan da zan turo Arewa nan jihar Kano, in turo su. Bayan na turo su, sai a haɗa a siyar, sai a tura min da ɗan kuɗi masu kauri. Haka bayan mako ɗaya, mako biyu, kwana 15 nake irin wannan. Na ga alhamdulillah ana samun liɗifi a ciki. To ana nan kusan wata 4 ana wannan, alhamdulillahi. Wani lokaci na je na haɗa kaya mai yawa, domin na ɗan kwambi ban turo kaya ba, sai a lokacin da na haɗa na turo wa bawan Allah nan. Yau gobe jibi shiru, bawan Allah kaya sun zo ba labarinsa. A taƙaice dai ba dogon zance na ɗauko ba, bawan Allah nan ya zo ya cinye kuɗin nan. Ni a can ya bar ni, ba ni ga tsuntsu ba ni ga tarko.
wato babu kuɗi a hannuna kuma na tattara kayan kuɗi na turo. Sai na fara tunanin cewa anya ku kuɗaɗen nan na za su dawo. Ya ƙara maida min da agogona baya, tunanina ya ƙara juya cewa na haƙura da wannan kuɗi ma domin ba ma na samun sa a waya. Ba wanda ya san ko muna yi daga ni sai shi sai Allah da ya halicce mu. Daga cewa dai na haƙura, bayan na haƙura sai na fara tunanin me mafita ta. Sai na je na yi tunanin cewa ai ana samun kuɗi a wannan ƙasar da nake tsallakawa, wato Kwatano. Sai na sallama da abokina na ce to kai ni fa zan yi tafiya. Tafiya za ka yi lafiya? Na ce lafiya lau. Sai na tsallaka na biya kuɗin mota. Na tsallaka boda shine na shiga cikin Kwatano. Na shiga ƙasar Kwatano, daga shiga ta sai kuma Allah ya taimake ni sai na fara na je na nemi wani aiki. Ba inda na nemi aiki ba sai wajen wata madan, ita kuma abinci take siyarwa. Muka fara harkar sai da abincin nan, na fara ta ɗan wanke nan da ɗan goge can da ɗan kaza da ɗan kaza. Cikin ikon Ubangiji sai ta kamu da kamar ta kai irin yadda muke ma'amala, abin ya burge ta riƙe ni, ta bani makwanci, abinci na da komai, kuma za ta ɗan bani abin da ba a rasa ba. A can tsakanin bodarsu da Togo ake wannan kasuwanci. To waje ne kuma da yake da mutane, domin mutanen da suke ɗauko motoci daga ƙasashen nan suna shigo da su nan ƙasanmu Najeriya da sauran sassan jihohi, su suke tsaya a wajen nan suna cin abinci. To sai ni amfani da wannan damar, in suka tsaya sai nake wankin mota a wajen. Zan wanke tayan mota, in goge can, in yi waye, in yi waye sai ina samun kuɗi, ina samun kuɗi. Na ji daɗin wannan. To shi bai ɗauke mu lokaci ba don ba mu fi makonni 7 zuwa 8 ba, wata 2 dai da ɗan wani abu haka muka yi. Sai aka samu wata ɗan hautsini a wajen, ana samun matsaloli na rashin tsaro da yawan yi wa yara cin zarafi da ake a wajen. Sai gwamnati da jami'an tsaron wajen sai aka tashi wajen, sai kowa ya nasa wajen. Cikin hukuncin Ubangiji ni ma sai ni na wajen, maimakon in dawo baya da ɗan abin da nake da shi sai na gaba. Ban tsaya ko ina ba, na shiga Togo. Togo akwai wata 'yar uwarmu, ita ma mutuniyar garo ce. Na je na nemi inda take, na je wajenta na karanta mata gashi. Ta ce to a nan Togo ba abin da ake yi illa ka haɗa kaya na gargajiya, na magunguna ko sabulai ko maimuka, ka dinga aika shi na ka samu kuɗi. Na ce to ai zan koya sai in yi. Ta ce za ka iya, ka iya. Muka fara, tana koya min na ga wannan fa abu ba fara samun kuɗi ba tukunna. Ɗauki lokaci ba fara samun kuɗi ba. Daga ina ta kashe kuɗina. Sai na ce mata to zan koma. Zan baka saƙo. Na ce a'a, in ne gaba na da ne mata dai 'yan dabaru na anshi saƙon. Ai ina baka labari ban tsaya ko ina ba. Sai na zame ƙasar Ghana. Tsilim sai Ghana a ƙasar Ghana. A can Ghana na je Kumasi, can na tafi. Kusan nan ne akwai Hausawanmu, baya ga Sango sai Kumasi akwai Hausawanmu sosai. Kuma inda na ji daɗin zuwa ƙasar Ghana, akwai mutanenmu 'yan Arewa, 'yan jihar Kano, suna zaune suna harkokinsu a Ghana. Na je ma cikin ikon Allah na ga wasu da na ɗan sani a yankunanmu suna yin harka da canji a can. Na je, bayan na je aka ɗan bani matsuguni, domin su gine-ginen su haka hawa ne. Aka sama min waje nake zama. Ina zaune. Dama na iya wanki, na gaya maka tun a baya, tun a yarintata. To ina ɗan musu wanki, amma ban iya guga ba. In ne wanki, akwai wani abokina ana ce mai Halilu, shi kuma mutumin Zaria ne. Halilu sai yana guga, ina wanki. Halilu na guga kuma again na iya, ina goge musu takalmi. Sai ka yi cewa in ne wankin nan ne guga takalmi, ina samun 'yan CD da yawa. Kuɗin CD da in ka lissafa shi a naira da ɗan yawa. To alhamdulillah. Sai in ga na tashi a wanki na da wankin takalmi ta, duk inda ƙarfe 4 ne yamma yake na gama na tashi. To sai na samu wani maƙoci, shi ma mutumin nan garin Ɗanbatta ne. Ana ce mai Ɗanbala ake ce mai. Shi ma shayi yake yi da irin su taliyar 'yan yara da ƙwai da sauransu. Yana ciniki sai yake ce min to ka tashi ka dinga zuwa kana taya ni aikin dare mana. Sai na ce to na gode. Sai zamana ina aiki biyu, zan wanki da wankin takalmi, can kuma zan je zamu sana'a mu ta shayi. Muna yi ana samu ma alhamdulillah, da 'yan ƙasanmu ne suna taimaka mana da sauransu. Wallahi shekarar 2017
farkonta sai aka yi zaɓe a ƙasar Ghana, wanda shugaba Nana Akufo-Addo ya hau karagar mulki. A lokacin kamar kowace ƙasa, yawancin ƙasashenmu na Afirka da ake samun matsalolin nan, yayin da za a gabatar da zaɓe akan samu ɓata gari da suke sata ƙuri'a ko sata akwatunan zaɓe, irin haka he ta faru. Bayan ta faru sai aka ɗauko akwatin zaɓe ba su zame ko ina ba, ɓata garin ƙasar kenan, sai rumfar shayin nan da muke yi. Suna zuwa ranar ba a shayi saboda an ba da hutu, ana zuwa kaɗa ƙuri'a. Cikin hukuncin Ubangiji sai aka kai wa jami'an tsaro rahoton cewa fa ga fa inda aka je aka ajiye wannan akwatin zaɓe, sai suka tasawa wajen nan. Kafin su zo su cin musu, su sun bar wajen. To su waye asalin masu wajen? Sai aka lissafa sunayen mu, ai mu muke sana'ar shayi a wajen. To fa sai jami'an tsaro suka baza koman neman mu a wannan lokaci. To a cikin waɗanda muke tare da su akwai waɗanda zaman gaskiya da amana ake. Sai wani ya lallaɓo zai ya ce to ku kun ji abin da yake faruwa, don haka fa ku yi naku waje. Ai kuwa ba mu ko ina ba. Akwai wani ɗan uwana yana nan shi ma a jihar Kano, sai na zame gidansa. Ina zuwa na ce yayana kaji abin da yake faruwa. Inda abin har kwanan gobe in na tuna yana tsaya mun kuma yana ci mun tuwo a ƙwarya. Wani lokacin har ƙwalla za ka ga ina zubarwa. Da na je bawan Allah nan sai ya mun korar kare, ya nuna ma bai san ni ba, ba zai iya taimaka min ba, ai zan jaza mai masifa da waye da sauransu. Mu ne gudu kusan kwanan mu biyu dai ba ma kwana a makwancinmu, saboda jami'an tsaro suna neman mu ba daɗi, kuma mun san cewa an kama mu ga ƙarshen sakamakon mu, ballantana mu da yake ma ba 'yan ƙasa ba. To haka muka yi ta fama, mu gudu nan mu ɓuya can, mu gudu nan mu ɓuya nan, ba wajen kwanciya, ba abin da za ka ci abinci sai ruwa da ɗan abin da ka samu ka tsinta ka ci. Haka aka dinga wannan rayuwar, da daɗi ba daɗi. Muka kwashe kusan kwanaki 4 jami'an tsaro na neman mu. Na zo na samu ɗan Bala na ce mai ɗan Bala gaskiyar magana mu yi haƙuri, don akwai lokacin da aka biyo mu ma mun tsallako katanga haka mun duro, haka ɗan Bala ya samu targaɗe a gwiwarsa. Ya dafa ni, muka ɗan lallaɓa muka je muka samu muka ɓoye ba su gan mu ba. Daga nan akwai wani bawan Allah ba zan taɓa manta da shi ba, Ƙariban ana shi ma nan Kano ne, Allah ya saka da alkhairi. Shi ya ce to gaskiya abin da zan iya muku taimako ɗaya ne, ga kuɗi ku tattara duk abin da kuke da shi ku gaya min, zan ji ni kuma zan turo muku da shi, amma nan kuɗin mota ne ku hau zai ishe ku har Najeriya ku koma. Shi ya kawo mu har tashar mota, ya ɗora mu muka yi bankwana da Ghana. Daga sannan kuma zaman mu a wannan yanki ya ƙare, muka duro ƙasa Najeriya, jihar Kano, wanda daga nan ne kuma a hankali ya tutturo mana abin da ya zama da cewa mallakin mu ne na can. Har kwanan gobe ba zan taɓa manta da wannan bawan Allah ba. Ya min abin da ban ɗan adam dai lokacin da nake buƙatar taimakon rayuwa bai taɓa yi min shi ba, sai dai in ƙara ce mai Allah ya saka da alheri. Haka kuma aka da jihar Kano aka ci gaba da fafutuka. To dama an iya sana'o'i da dama. Da na gode Allah a yawon da na yi ɗin nan, ban dawo haka nan ba. Allah ya taimake ni na koyo ilimummuka na rayuwa. Na iya sana'o'i domin na koyi, na haɗu da wani mutum shi kuma ƙwara ne, mutumin Labanan ne a nan jihar Legas. Shi ya koya min yadda ake sana'ar kiwon kifi da yadda ake ƙyanƙyasar kifi da sauransu. A kwanan gobe na riƙe wannan sana'a, ina yin ta sosai da sosai a nan jihar Kano. Ina iya bakin ƙoƙarina wajen yin sana'ar kiwon kifi da ƙyanƙyasar kifi. Haka zalika kafin ta kuma akwai sana'o'i. Ni ma a nan na zo na yi kamar abin da ya shafi siyar da shayi da taliyar 'yan yara da ƙwai da sauran kayan ciye-ciye. Matasa su zo su abin nan su dinga ci. To lokacin da Allah ya kawo annobar corona, a lokacin ne komai suka taɓarɓarce, ana zama ba a zuwa ko ina, kuma sai zamana an cinye jarin. A haka dai mu ne nan mu faɗi nan mu tashi nan, kuma alhamdulillah mun samu ƙudurinmu na ci gaba da karatu, domin mun ɗora daga inda muka tsaya. Mun zo mun yi karatu a Polytechnic, kuma mun karanci sashen nazarin koyon aikin jarida, wanda a yanzu haka na gama wannan karatu nawa. Bayan na gama shi kuma ana ta dai faɗi tashi
da buga nan tashi nan faɗi nan na rayuwa da sauran sana'o'in da muka yi. A taƙaicen taƙaicewa dai wa'annan su ne abubuwan da na iya tunawa a iya irin fafuta da gwagwarmayar da muka samu a rayuwa. Kuma muna ƙara godiya ga Allah da ya bamu wannan dama da muka fita muka yi wannan gwagwarmaya, muka san rayuwa, muka koyi ta kuma har za mu iya koyar da wasu. Muna godiya ga tashar Afirka TV da ta bamu wannan dama har muka zo muka yi wannan jawabi, har muka zo muka faɗi irin wa'annan gwagwarmaya da muka yi. Kuma a ƙarshe kiran da zan yi ga 'yan uwana matasa shine matashi zama ba naka bane, jajircewa aka san ka da shi. Allah ya ka namiji mai lafiya, babban abin da Allah zai maka shine baka rayuwa da lafiyar da zaka fita ka nema. To ka je ka tashi duk inda ka sa gaban ka kai tunanin cewa Allah shine zai taimaka maka, Allah zai taimake ka kuma Allah ya taimaka mana baki ɗaya. Dukkan abin da muka sa gaba Allah ta'ala ya taimaka mana. Afirka TV kuma Allah ya ƙara ɗaukaka ta, ma'aikatansu Allah ya saka musu alkhairi. Duk wani abu da suke yaɗa wani alkhairi Allah ya ɗora musu a sakamakonsu mafificin alkhairi. Ina yi wa kowa da kowa masu kallon mu a wannan lokaci a faɗin duniya fatan alkhairi. Sunana Walid Yusuf Hari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.